leƙa shi. Labaru da ɗumi su, gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle tare da gwamna mai jiran gado Dauda Lawan Dare. Ga rahotannin nan ta yadda BBC suka wallafa a shafinsu. Takaddama ta kaure tsakanin gwamnatin APC mai barin gado da kuma ta jam'iyyar PDP mai zuwa jihar Zamfara bayan zargin cewa ƙananan kwamitocin karɓar mulki na gwamnati mai jiran gado na wuce gona da iri. Gwamnatin jihar ta yi zargin cewar ƙananan kwamitoci na zuwa ma'aikatar gwamnatin suna yin bincike tare da karɓar bayanai wanda a cewarta abin ne dai bai dace ba kuma ya saba wa kundin tsarin mulki. Gwamnatin APC ta ce abubuwan da kwamitocin ke yi tamkar kafa gwamnati a cikin wata gwamnati, inda ta buƙaci da su jira har sai an miƙa musu mulki. Kwamishinan yaɗa labaran Ibrahim Dosara ya shaida wa BBC cewar ƙananan kwamitoci sun kasance suna bin ma'aikatu suna karɓar bayanai da gudanar da bincike tare da karɓar bayanan asusun ajiya na ma'aikata domin yin bincike. Dosara ya ce muddin kwamitocin ba su daina abin da suke yi ba to hakan zai haddasa rikici, a inda ya buƙace su da su bari har sai sun hau kan mulki. Duk da bayanan da ake bukata ma'aikatan sun tattara su miƙa wa kwamiti bayar da mulki, inda za su baiwa gwamna mai ci wanda shi kuma zai kira gwamna mai shigowa su zauna inda zai miƙa masa bayanan, inji Dosara. Sai dai shugabannin kwamitin karɓar mulki na gwamnatin PDP mai jiran gado ba su mayar da martani game da wannan zargi ba, amma Alhaji Muhammad Kabir Janyau, memba a ɗaya daga cikin ƙananan kwamitocin karɓar mulki, ya ce takaicin barin mulki ne ke sa gwamnati mai barin gado yin magiya. Kabir Janyau ya ce tattara bayanai da miƙa musu daga gwamnati mai barin gado zuwa gwamnati mai zuwa abun ne da ake saba, hakan ne domin ita gwamnati mai zuwa ta san daga inda za ta soma. Ya ce watakila suna tsoron irin ayyukan da suka aiwatar da suka saba doka ne. A cewarsa irin wannan sa'in san da ke faruwa tsakanin gwamnati mai barin gado da mai jiran gado jihar Zamfara na faruwa a wasu jihohin Najeriya, musamman a wajajen mulki da ka iya kubucewa a wata jam'iyyar zuwa wata jam'iyyar. Ko a kwanakin baya ma an samu irin wannan takaddama tsakanin gwamnatin NNPP mai jiran gado da kuma APC mai barin gado a jihar Kano. Ƙarshen kanun labarin kenan, inda Tazara News 24 take kawo muku domin samun sabbin labari ko kuma makamanta haka, ku danna subscriber.